والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبعد اللهم صل وسلم عليكم ورحمة الله وبركاته من أقارب بوجيا الله تبارك وتعالى ود تكن لي مساء يراي دم زاد لوك شيء كار البركة من أين الدعاء الله تعالى يسام تكن دكتور زمان ذا متاش أكن آية ترى a cikin suratul Rum don mu aje mun kwana ne akan aya ta 8 Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa awalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim kanu ashadda minhum quwwatan wa atharu al-ardha wa 'amaruha akthara min فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون تو wannan aya idan mun duba da kyau ayar ta gabace ta ita ma da irin lafazin da aka fara wannan ne ita aka fara wacce Allah tabaraka wa ta'ala ce awalam yasiru shin ba su yi tafiya ba ne a ban ƙasa waccan Allah ta'ala ya ce awalam mai tafakkaru shin ba sa tunani ne wato da siga ta tambaya tambaya ta ƙurewa wadda idan aka kawo mutum irin wannan tambayan daman ya san ansan kuma ƙarshe za ka samu wadda aka kawo wannan tambayan ba ansan ake so ya bayar ba ana so a yi mai wato ainihin tambihi ne domin ya gane yadda al'amarin ya kasance Allah ta'ala ya ce mutanen makka awalam yasiru fil ardi shin ba ku yi tafiya ne ba a ban ƙasa fayanzuru sai su yi dubi kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim su yi dubi ga irin abin da ya kasance na aqibar ƙarshen wa'anda suka gabace su sau da yawa Allah tabaraka wa ta'ala yakan tunawa wa'anda ake isar da sako zuwa gare su da ma kuma hada su da wa'anda suka gabace su akwai darasi da yawa a ciki na cewa dama ce suke da shi a yanzu da ake magana da su wasu can da suka riga su wannan daman ta zo musu ta kufce musu shi sa kada su su yi wasa da wannan dama kamar da Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa ya ayyuhan nasu qulu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ya ku mutane ku bauta ma ubangijin wanda shi ya halice ku kuma shi ya halice ma wa'anda suke a gabanin ku wato kamin ku shi sa azumi ma Allah ta'ala da ya umurce mu da azumi sai kuma ya tuna mana wa'anda suke a gabanin mu ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum an wajabta muku wannan azumin kamar yadda aka wajabta shi akan wa'anda suka gabace da kenan waɗansu sun zo gabanin ku kuma ku ma za ku wuce waɗansu su biyo baya to ku yi amfani da wannan daman da kuke a nan a yanzu ku bi dokokin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bayar da kuma umarnin da ya bayar to anan ana so a lura da mutanen makka cewa ba wasu al'ummomi wa'anda suka gabace su su ma fa an samu irin wannan da su an kiraye su su gaskiya sun ki kuma ƙarshe Allah tabaraka wa ta'ala a yankuta su kanu ashaddu minhum quwwa wa'anda suka gabace mutanen makka da ake magana da su a wannan lokacin Allah ta'ala ya ce sun fi su wato ainihin ƙarfi
karfi na kwakwalwa karfi na gine gine karfi wato ainin na rayuwa ta duniya ta sanin dadin ta irin samudawa da adawa wanda saboda karfin wadansu su idan sun zo wadan tsauni a tsaunin ake farfasa gidaje a fitar da su kamar yanzu zumaro sai ai manya gidaje a cikin ta ba wai sai ka nemo block ba block din ne zaka tuture wadansu sai ka gida a ciki saboda irin karfin su na kwakwalwa da karfin su na jiki da kuma irin yadda Allah tabaraka wataala ya gina cikin su wa asarul arda sa'annan kuma suka yi gonakai a ban kasa ba yadda mu kamar yanzu mu nan Najeriya muna fama da talauci amma kuma ga filin ga ruwan ga ma waɗansu tsirrai da ke fitowa a banza to su suna raya gonakansu domin idan al'umma tana so ta yi ƙarfi dole wannan al'umma ta zanto tana da abinci duk al'umma da ba ta da abinci to ƙarya take cewa tana da ƙarfi amma duk al'umma da Allah ta'ala ya ba mu ƙarfi na noma suna da abinci kala-kala daban-daban za a gan su ƙosassu ne ba ramammu ba sa'annan cututtuka ba kowane irin cuta ne zai iya kama su ba domin suna cin nau'o'i daban-daban dangogi daban-daban na abinci masu kyau amma da zaran baka cin abinci daman ai baka da lafiya ko ba a gaya wa likita ba wuyanka ya kara inci guda na tsawo haka da ƙarinka duk sun fito to ai tun ba a gaya wa baka da lafiya ba ai daman baka da lafiya ku shi sa Allah ta'ala ya yaba su da noma wanda mu yanzu muke sakaci a kansa za ka ga Allah mana abubuwa masu yawa na arziki na noma amma ba a kula da su idan ka yi tafiya daga jihar Calabar ka biyo ta abin nan makurdi ka wuce su ka tsina ala su boko in ka zo makurdi ka zo lafiya wa'annan wuraren ga baki ne za ka samu lokacin mangoro wannan yanayin wannan watan musamman wata da ta wuce za ga zuba kawai yake mangoro a ƙasa sai dai ya rube wa'anda kuma aka tattaro an kawo bakin kwalta sai dai a sayar maka makyauta haka zai ta lalacewa yana rubewa ba na zata akwai kamfanin mangoro kwaya ɗaya a wa'annan jihohin guda uku manya-manya ba ma birnin ba abin nan hukumar tarayya ba a jihohin ma ba su da hankalin a ce sun yi abin nan kamfanin abin nan mangoro wanda za a dinga sha ana turawa kasashe daban-daban ba tare da an birkita mangoron ba sa'annan sai ka ce ana kukan cewa matasa suna shan kwaya ba su da aikin yi suna ta yaƙi a tsakanin su a daidai wannan watan da mangoro yake zuba a banza matasan garuruwa guda biyu cikin garuruwan makori din suka yi ta yaƙi sanda aka sa kofi na awa 24 to ƙasar da ba ta raya ƙasarta ga arzikin yana nan a zube to dole ta ga bala'i da tashin hankali ƙasar da ba za ta yi gona kamar daga nan haka duna ba misali ga ƙasar nan yana nan ga kuma matasa ba su da aikin yi dole ta ci karo da yan fashi da makami da masu kwashe mutane suna neman fansa saboda arzikin ƙasa arziki ne wanda yake sananne ga dukkan ɗan adam mai hankali kisa waɗansu ba su da ƙasan ma ba su da ƙasan ne babu shi bari a raya shi bisa Allah ta'ala ya ba su ana yace alhali ko an sanya su masu wato ainihin raya ƙasa masu noma wa amaruha aksar mimma amaruha sa'annan kuma su dinnan an masu tsawon rayuwa suna da tsawon rayuwa fiye da tsawon rayuwar mutanen makka wato mu kenan sukan yi shekara 500 600 700 to aka ce annabi nuhu alaihi salatu wasallam sanda ya shekara 950 yana wa'azi kawai ka yake na akwai wasu shekarun da yayi kafin ya soma wa'azin kenan ana samun mai shekara 1000 a lokacin to kai za ka yi shekara 60 kana rigima ta yi wannan bai wuce lokacin balaga ba na waɗansu al'umma
to amma a kyautar da Allah ya ma al'umma Manzo sallallahu alaihi wasallam ba za a dade a duniya ba kuma za a je a shiga wato ainihin wadata na lahira mafi yawa mafi girma ka samu lailatul qadr misali 40 a rayuwarka ka shekara 60 a raye ka samu lailatul qadr 40 idan ka irga kowanne lailatul qadr dinka kana so ka irga kowanne lailatul qadr ka bar shi a shekara 80 sai an baka ladan wanda ya shekara 3200 a wannan lailatul qadr to wa zai kama ka al'umma da suka wuce babu shi da wanda suke shekara 2000 da wanda suke shekara 2500 da wanda suke 2500 duk al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su wuce saboda falalan wannan watan kadai saboda haka rayuwar da muke ciki a yau gajeren rayuwa ce su sun yi rayuwa din na gaskiya rayuwa mai tsawo zama mai yawa waja'atuhu rusulun bil bayyinati Allah ta'ala ce manzannin su ma sun zo musu da hujjoji bayyanannu na cewa su musulunta adawa annabi hud ya zo musu samudawa annabi salih ya zo musu annabi daud ya je ga al'ummar sa annabi sulaiman ya je annabi dukkan annabawan nan sun je ga al'ummar su musu bayani Allah ta'ala ce fama kana Allah li yuzlimahum Allah bai kasance wato mai zaluncin bayan sa bai kasancewa ga Allah ta'ala ya zalunci wani saboda sun ki bin wa'annan annabawan azaba yana jiran su Allah bai zalunce su ba su suka zalunci gawunan su da ba a turo mana annabi ba Allah ta'ala ce to ku ibada ku shine za a tunanin cewa to ya za mu ibada a an turo annabi bayani an ce abu a yadda ba kamar mu yanzu an turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga wannan al'umma wasu sun kareta shi wasu basu ma yadda ba wasu sun yadda din kuma a tafiyar ba sa bin shi to manzanni suna da matsayi babba na abisu mu kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wanda aka ce mu bi shi shi sa a tambayin da aka yi jiya da tambayoyin kabari sai an tambayi mutum annabi Muhammad sallallahu ko ka bi shi ko baka bi shi ba shi kadai za a tambaye ka ba a tambayan ka kowa cikin dan adam kowa yayi shi amma shi za a tambaye ka shi ka bi shi ko baka bi shi kaga she hanya ce mai sauki in kana so ka yi rayuwar gaskiya ka tambayi ya manzon Allah sallallahu alaihi yake komai nasa ka tsallake Allah ta'ala ce shi bai zalunce su ba su suka zalunce walakin kanu anfusahum yadhlimun su suka zalunci kawunan saboda an turo musu manzo sun isa bi shi shi yasa maganar zaluncin ya taho kusa da waja'atuhu rusulun bil bayyinati manzannin su sun zo musu da hujjoji karara to sai bayan wannan sai Allah ta'ala ce shi Allah bai zalunce su suka zalunci kawunan su saboda an turo musu wanda zai bayani sun isa bayanin sa Allah ta'ala ya tsare mana imani na surat rum verse 9 Allah subhanahu wa ta'ala is sending a challenging question to the disbelieving people of Mecca who rejected the message of Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saying awalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim Allah say have they not traveled on the land or through the earth for them to take lesson and see how was the end of those generations that came before them in this verse Allah the Most High is calling the attention of the kuffar who because of their ignorance disbelieved in the messenger sallallahu alaihi wasallam to consider the past meaning to look into historical record and see what was the consequences of those who denied messengers before them so that they may have a rethink believing in the prophet of Allah sallallahu alaihi wasallam because as you go through history you see how some people disbelieved in their messengers and how Allah subhanahu wa ta'ala dealt with them and those people who were stronger were more influential than you then you may have a rethink that if those people were destroyed then I may not escape such type of punishment if I follow their footsteps.
So this is what Allah subhanahu wa ta'ala is calling the attention of the kuffar of Mecca, who denied the Prophet sallallahu alaihi wasallam for them to travel through the land and see the traces, the settlements of those people whom Allah subhanahu wa ta'ala destroyed before them as a result of their disbelief in their messengers. كانوا أشد منهم قوة. Those people who came before them were stronger than them. They have, Allah the Most High made them strength, strong more than the people of Mecca. Again, number two, وَأَثَارُ الْأَرْضَ, and they excavated the land. They tilled the land. They used the land for agriculture to ensure food security, to provide food for themselves, and also for even financial gain. وَعَمَرُوهَا أَكْثَرَ مِمَّا عَمَرُوهَا, and in addition to engaging the soil for agriculture, utilizing it for them to ensure that they feed themselves and also get some surplus, they also built up the land. This is being referred to the people of Ad and Thamud, who were very influential, who were mighty in terms of strength, who were given a special form of technology of excavating, of breaking into mountains and hills, by building their houses in those mountains, which you cannot find even in this period of technological advancement. So those people, despite their strength, despite what they utilized the soil for agriculture, despite building all types of architectural design on the earth, then Allah subhanahu wa ta'ala said, أَكْثَرَ مِمَّا عَمَرُوهَا, more than the way the people of Mecca tilled the land, more than the way they built on the land, but وَجَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ, their messengers came to them بالبينات, with proofs, clear proofs from Allah subhanahu wa ta'ala, but unfortunately they disbelieved in those messengers. What happened? Allah the Most High cleared them away and he destroyed them. As a result of this destruction, so as a result of their handiwork, because فَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ, Allah subhanahu wa ta'ala would not ever have wronged them by punishing them in this way, وَلَكِنْ كَانُوا أَنْفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ, however, it is themselves that they wronged. Allah the Most High did not treat them unjustly. Rather, it was as a result of their disbelief, that's why Allah subhanahu wa ta'ala dealt with them. Then if the message is that if Allah subhanahu wa ta'ala can destroy these people despite their influence, their strength and whatever, and their influence on the earth, then the people of Mecca will not be saved from the same type of punishment, who were even weaker in terms of their strength, who were weaker in terms of their influence. Then if Allah subhanahu wa ta'ala can do that, he can easily clear away the people of Mecca who belied the message of Allah sallallahu alayhi wa sallam. Therefore, history is always very important. If you see how Allah subhanahu wa ta'ala treated some people, then you try and go away, distance the way, their way of life. And if you see how Allah subhanahu wa ta'ala honored some people, then you try and copy and follow their footsteps. Perhaps Allah the Most High will treat you the same way, but not to be arrogant against the laws of Allah subhanahu wa ta'ala that he brought through his messengers alayhi wasalam. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. تو باي منجي الله تبارك وتعالى يشيو متعلم مكة دي كيوي دي هرمو دي مكي كرنجة القرآن يوم da wa'idda maza su karanta a bayan mu na irin butulci da kafirai suke yi wa Allah tabaraka wa ta'ala, baicin ya halicci wa'idda suke a gabanin su
shi ma kuma ya bugi mataki a kansu. To sai Allah ta'ala a nan wajen a wannan aya yace thumma kana aqibatal ladina asra'u su'a, sannan karshen waɗanda suka aikata wato miyagun aiki, miyagun aiki mafi girman mugun aiki mutum ya yi shirka, yana iya biyo baya kaba'irai, su zina, su caca, su shan giya, su kisa, su cin amana, yaudara, manya-manyan wato zunubai, miyagun aiki. Allah ta'ala ce sa'annan ƙarshen masu wato miyagun aiki su ma mafi munin waje, mafi munin waje shine sakamakon su, makoman su. Ku shi sa idan mutum yana mugun aiki da mummunan aiki da sharri, to babu shakka gidansa za ta zama to gida ne mafi sharri da mafi munin azaba, domin a cikin gidajen su ma karan kansu daraja-daraja ne. Iya munin aikin mutum, to iya irin gidan da za a tanadar masa. Alladhina asa'u su'a an kadzabu bi ayatillahi, saboda sun karyata mene, ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala, ayoyinsa na littafi Alkur'ani, ayoyinsa na halitta, wadda idan mutum ya dubi halitta kadai yana iya gane cewa lallai shi bawa ne, wadda waɗannan halittun gabaki ɗaya shi ya fi cancanta akan kowa da abota masa. To sun karyata ayoyin Qur'ani, sun karyata kuma ayoyi wanda suke gani a zahiri na kasancewan Allah tabaraka wa ta'ala shi ne mai komai mai kuwa. Wa kanu biha yastazi'un, sannan su kasance suna izgili da ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala. Idan an ce musu Allah zai yi kaza, Allah zai ta da mutane, Allah zai yi sabi, Allah sai su dinga izgili. Na ce wannan labarin yaushe, wannan labarin ne. Kaga har a yau ma akwai kafiran da idan ka tattauna da su cewa ai an zo duniya kaza ne za a tada mutane, sai ya dinga dariya. Shi bai san wannan labarin ba. Muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya ganar da mu, ya shaddar mu zuwa wannan addini da kuma bin wannan manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Then the end of those who did evil was as su'a, the worst form of consequence. They did evil and Allah the Most High recompensed them with the same thing they did. Al-jaza' al-ihsani ila al-ihsan, the reward of goodness or the recompense of goodness is goodness of its type. So also the recompense of evil is the worst consequence that met those people. Why did they get this evil and worst consequence? Because an kadzabu bi ayati Allah, because they belied the verses of Allah subhanahu wa ta'ala, in addition to disbelieving in it, wa kanu biha yastahzi'un, and they were to it ridiculing. They ridiculed the verses of Allah. If a messenger or any preacher tell them that this is what Allah subhanahu wa ta'ala promises for those who do evil, then they ridicule that person, they laugh and say that this is going to be impossible, this is a form of ridicule. That's why their own consequence is the worst type of consequence, because of the evil they did. Allahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu thumma ilayhi turja'un. Shi Allah ta'ala shi ke wato kirkiran halitta da fara shi. Duk halittar da ka gani, to Allah ta'ala shi ya fari wannan halittar, shi ya kirkire shi, da babu shi. Shi dan adam ko yayi wani abu, to ya dauko daga wani abu. Amma shi Allah ta'ala tun fil azal, tun babu wannan abun, shi ya fare shi, ya kirkiro shi, ya halice shi, shi ne ibda. Amma dan adam duk abin da zai yi sai ya nemo na Allah ya hada. Yanzu zaka ce mutum ya yi mota da yake gadara da ita yana hawa, sai ya ji ya nemo sinadaran da Allah ta'ala ya halitta ma dan adam ya hada wannan da wancan sa annabi, haka jirgin sama, haka jirgin ruwa, haka wannan ginin, wannan masallacin. Da za a ce dan adam ya gina masallaci kawai ya nemo komai da kansa, ina zai samu? Komai nashi na Allah ne. Wato shi Allah ta'ala shi ya fara abin da babu shi. Ta haka kanmu annabi Adam alaihi salatu wasalam
wanda ga dalilinsa muke Allah ta'ala shi ya halice shi da babu shi da babu shi to shi da yayi wannan kirkiran da fara wannan halitta shi kadai ya cancanci abotawa ba waninsa ba sun mai ido sannan shi Allah ta'ala ke saki halittan kuma sai dan adam ya zai halice mu za mu mutu zai saki halittan mu zai saki dada mu kuma shi yafi sauki a gare shi ga wanda suke jayayya cewa to yaushe za a tada mu yaushe za a saki wani halitta bayan mutun ya ruba kai da baka da aka samu ka dan a maida ka ai shi yafi sauki shi sai Allah ta'ala ce sa'annan kuma ya saki maimaita halitta summa ilayhi turja'un sa'annan ya zo a gare shi za a maida mu turja'una maidawa ne komawa ne ba wai kai ne zaka ce ka shirya ba ko ka shirya ko baka shirya ba za a maida kuma a turo sojoji ne da yan sanda da yan security saboda laifin da mutun yayi a hada tim na guda ana neman mutun da zaran an ganshi ai ba ko bai shirya ba ai zai tafi kaga wannan askaran duniya ma kenan to ina ga mala'iku na daukar rai ka taba ganin wani wanda lokacin mutuwa sai yace shi bai shirya ba ko yace a bashi akwai sauran abin da zai aikata a office akwai abin da zai dauka ko da shugaban kasa ne shi sa dan adam abin tausayi musamman na komawan sannan na dukkanin mun nan ko shi muke jira komawa sai Allah ta'ala ce turja'una za a maido ku za a dawo da ku wato ba wai daman da zaka taho ai ba kai ka taho da kanka ba ba cewa kai kana so ka taho ran juma'a kana so ka zo a namiji kana so ka zo a dan Najeriya ko kabila kaza haka kawai ka samu kanka babu abin da ka tsina da babu abin da ka tana da babu abin da ka bayar to haka wajen komawa mutum zai koma ko yana so ko bai so ko ya shirya ko bai shirya wannan ma ke ga min yau da safin nan bayan sallar asuba yace in taya shi addu'a yayinsa ya rasu yace kuma ran da zai rasu a lokacin da zai rasu cikin dare ya tada iyalansa yace a dafa abincin suhur azumin mu na farko ran litinin bayan ya tada su sai shiga daki ashe shigan na mutuwa ne kaga ya tada iyalansa an yi abincin da ba shi zai ci ba to kowa yana iya faruwa gare shi wannan azumin shekarun da shi ba ya azumi ko ne da shi amma shi ta da wanda za su dafa abincin hada wannan bakwai akwai mutum bai da lafiya inda ya zo tare da iyalansa ciya su dashi abinci aka ga ya samu dan sauki bare ma kuma shi sa koma wannan yana kan kowa lokaci kawai ake jira Allah ta'ala ya samu cika da imani idan ka dubi tafsirin malam gumi cikin abin da ya dauko da ya bayani shine waɗannan mutanen za su kasa magana akwai bambanci tsakanin wanda ya shuhu da wanda ya kasa magana wanda ya kasa magana ta yi akwai magana amma bai isa yi ta ba shi mai shuhu ko ta yi ma akwai magana in ya gana ma zai yi ta ya gana ma zai amma wannan ya bai yiwuwa ma ya ce wani abu to shi sa tun kafin wannan yinin ake tanadi dan kar a fada cikin irin wannan yanayi ko mu musulmai Allah ta'ala ya mana gata masu yawa daban-daban daga cikin wannan watan na Ramadan na mutum yayi kuduri mai karfi cewa duk wani barnan da yake zai daina domin kar a tada shi a ranan a cikin wa'anda Allah ta'ala ya bayanin su na cewa wa'annan mutanen ba za su iya cewa komai ba iblisul mujrimun ranan kunyata mujrimai ranan sa su shiru ranan kasa yin maganan su ranan wato wahala ranan da suka yanke dukkan wani kauna na samun wani alkhairi ya yanke to daga nan ake tanadin rashin fadawa irin wannan yanayi na wannan rana Allah ta'ala ya tsare Allah says and on the day the sa'a that is the hour will come meaning the day of qiyamah the little mujrimun the mujrim the criminals will despair so balasa iblisu is interpreted by scholars of tafsir right from the time of companions of the prophet sallallahu alaihi wasallam with different meaning but all the meaning convey the same thing iblisu
they lose hope. They do not have any hope of having the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala. They 100% sure that they will be destroyed, they will be condemned into the punishment of Allah. Balasa yaskut. They will not be able to talk because the day and the catastrophe of the day is beyond comment. They lose hope of the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala, which they were thinking that as they were enjoying in their worldly life, it were the same people who will enjoy in the hereafter. So they will come to a conclusion that that day was not a favorable, is not going to be a favorable day for them. So for he who wants the day to be a favorable one to him, he should stay away from following the footsteps of the mujrimun, that is the criminals. وَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ مِنْ شُرَكَائِهِمْ شُفَعَاءُ وَكَانُوا بِشُرَكَائِهِمْ كَافِرِينَ. الله تعالى يقول وَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ مِنْ شُرَكَائِهِمْ شُفَعَاءُ. Su wa'anda mutane ba su da masu ceto daga cikin wa'anda suka yi tarayya da su da Allah tabaraka wa ta'ala wajen shirka. Kaga abin da ya kamata shine gobe kiyama wa'anda suka bauta wa ba Allah ba sai su taimake su, gumakan su da bokayen su da wa'anda suka rika a matsayin Allah ba Allah ba, to da sai su zo su kawo musu agaji. To sai Allah ta'ala yake gaya mana tun yanzu kuma haka abin yake, cewa ba su da masu taimako, ba su da masu agazawa, ba su da wani agaji da za su samu wajen waɗannan da suka rika ba Allah ba abin bautar su. Baran-baran za su yi da su, domin dama wanda zai iya shige ma gaba shine Allah tabaraka wa ta'ala. To ka ɗauki wani ka sanya shi ne abin bauta ba Allah, to shi din shi ma ta kansa yake a wannan rana. Allah ta'ala ce walam yakun lahum min shuraka'im shufa'a, ba su da masu ceto a cikin wa'annan wa'anda suka rika abokanan tarayya da Allah tabaraka wa ta'ala. Wa kanu bi shuraka'im kafir, da ma an tsaya anan da sabu su ma za su kafircewa abin da suka bautawa, za su ce ba mu ba ku. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa rawal azaba wa taqatta'at bihim al asbab. Lokacin da suka ga azaban Allah, kowa zai bar'anta daga dan uwansa. Su abinda aka yi hada su da Allah ta'ala, za su ce wa waɗanda suka hada su da Allah, sha ba mu ba ku. An gama daman a can ne kun ji daɗi kun more, to an ƙare nan ba bayani. Su ma waɗanda suka yi shirkan tun ba a gaya musu ba sun san an riga an yanke, saboda kowannensu ya ga azaban Allah ta'ala. Kisa ba abin da ya fi muni ga mutum a ce yana rikan wani abin bauta ba Allah ba, ko yana dogaro akan wani ba Allah ba, ko yana zaton wani yana iya bashi ko ya hana shi ko ya raya ko ya kashe ko ya azurta idan ba Allah ba. Mummunan aƙida ce wanda muninta ya kai ga ranar da za a tsayu baran-baran din tsakanin wa'anda aka hada da Allah, girmansa yana da yawa. To za su kafirce musu, kowa zai kama gabansa. Allah ya tsare ku. Those criminals who associated partner unto Allah subhanahu wa ta'ala, there will not be for them min shurakaihim, from their partners ashfa'a, they will not have intercessors, those who will intercede for them before Allah subhanahu wa ta'ala, since they have taken some other deities worshipping them along with Allah subhanahu wa ta'ala, they committed, they were guilty of shirk. So let those people they worship along with Allah subhanahu wa ta'ala intercede for them and assure them of Allah's mercy. They will never have. وَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ مِنْ شُرَكَائِهِمْ شُفَعَاءُ. In addition, وَكَانُوا بِشُرَكَائِهِمْ كَافِرِينَ, and they will be disbelievers in their partners. So on that day they will dissociate themselves from those people or those objects they associated with Allah subhanahu wa ta'ala. In this world they believe that as Allah can intercede or give them mercy, so also those objects can assure them Allah's mercy.
So on the day of Qiyamah, they will disbelieve, they will dissociate, they will exonerate themselves from the Ashraka, those partners they have taken before with Allah the Most High. The day of Qiyamah is a terrible day when those who associate partner with others along with Allah, Tabarra, they will dissociate. They will say, no, we did not know of your worship to us. Therefore, go and find those whom you associate Allah subhanahu wa ta'ala with. So there will be no alliance at all between those who worship and those who were worshipped. It is only those who worship Allah subhanahu wa ta'ala that will have total reliance on Allah, and they will be saved before Allah the Most High from all forms of punishment. ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون to har yanzu ne labarin na wannan tsayuwar ana cikin ta Allah tabaraka wataala yace wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idhin yatafarraqun a lokacin da Allah tabaraka wataala zai tsaye da wato jama'a ranan alkiyama ranan tsayuwar wato sa'a ranan tsayuwar wato ainin alkiyama to a wannan yinin yawma idan a wannan yinin ya tafarraku mutane za a rarraba su kashi kashi daban-daban masu imani za a musu layin su daban to su ma daraja daraja ne gidan su ba gida ɗaya kowa zai shiga ba kafirawa da mu wanda ba su yarda da Allah ba su ma za a layinta musu layin su daban su ma kafircin nasu daki-daki ne kala-kala amma wannan rabon guda biyu zai tabbata masu imani da masu kafirci to kowa zai shiga sahun da yake wannan rabo za a yi shi tabbas anan ne ake ya mutsai amma da an je can to kowa zai san gidansa Allah ta'ala ya sa muna cikin bangaren masu imani domin su wa'annan ne za a raka su zuwa gidajensu cikin aminci gida mai aminci gidan da idan mutum ya shiga ba zai fita ba har abada gidan da babu ciwo ba yunwa ba wahala ba azumi ba sallah ba wani duk abin da ka sani ba kikinafas ha gida ne wanda yake duk wanda ya shiga rayuwa ba za ta ƙara yankewa ba baƙin ciki da ma tunaninsa babu shi ai da ɗan adam yana da dabara babu yadda za a yi a ce duniya ta ruɗe shi amma saboda raunin mu da ƙarfin shedan sai ka samu yadda ake neman duniyar nan ba a ko kamanta neman lahira a haka ga gidan da yake da tabbas wanda ba za a taɓa rusa maka shi ba ba za ka tsoma ba kana nan a saurayi a koda yaushe duk abin da kake so an kawo maka to don me za ka tsaya ka tsaya ka damu da wannan gida wadda ta riga ma ta ƙare kana maraye duk kana cikin bakin ci tafiya za ka yi da rana ma an kama ka an kai ka an ci a kawo miliyan 100 a yi ta turanci dole kuma sai an ba da kudin da rana ba da dare ba ga inda ga komai an maka shi to shi sa da yawa saboda girman wato sharrin shedan sai ka samu duk yadda aka yi sai ka samu duniya da kawai kyale-kyalen cikinta ta rinjayar da mutane idan ba haka ba babu wanda zai kara kallanta da irin wannan fitintunu da rigigimu da ake ci misalin su ma kafirawa da amma sahunsu ya tafarraku na za a raba yanzu ne ake cakuɗe amma a ranar ranar rabo ne Allah ya samu na muka san muna cikin mumine and on the day the sa'a the hour will appear meaning the day the qiyama will come يوم إذن يتفرقون on that day they will be separated meaning Allah subhanahu wa ta'ala will make a categorization to those who believe and those who did not believe it is a day of classification Allah the Most High will classify all his servants into two categories those who believe will be categorized and they will be grouped one group and the other group of those who disbelieve Allah subhanahu wa ta'ala will form another different category for them and then Allah the Most High will give each one
his due recompense. That is why a Muslim should fortify his iman and continue to be with those who believe, so that on the day of categorization, one will be categorized with those who believe, and the disbelievers of yesterday, of today, will also be given their own category. Now, we are mixed up together. We relate together. We do business, we work together, but on the day of Qiyamah, everybody will be categorized according to his own credential. The best credential is that of Iman, which those who possess Iman are going to be categorized among the Muslims. May Allah make us among them. Inshallah, tomorrow we'll see the two categories and how Allah will relate with each of them. This is the point we are going to stop for today, inshallah. For Allah's forgiveness on a sin you committed, how do you know that Allah has forgiven you? Idan mutum yayi laifi ko karami ko bakwai tuba ma Allah tabaraka wa ta'ala, to ya kaddar an yafe mashi, kaddar an yafe mashi, ba sai kai mafarki ko ka gani ko an zo an ga maka kai ba annabi ne ba. Abinda ake so kawai shine kar ka ƙara komawa wannan laifi. Daman sharuɗan tuba idan sun cika in Allah ya so Allah ta'ala ya yafe mutum, shine a lokacin da kake zunubin ka yanke ka tsaya kar ka ci gaba. Kai na daman wanda kai ada, kai alkawarin ba za ka koma yin wani ba irinsa. Sannan in akwai haƙƙin wani a ciki, kamar mashi haƙƙinsa, ko musulmi ne ko ba musulmi ne, da ka yi wannan kuma ka yi don Allah, to an yafe maka. Allah mai yafe wa bayansa ne, Allah mai yawan yafiya ne. Ku sai ka ɗora a gaba, ba sai an rubuto maka ko an gaya maka ba. Allah ya samu dace. What one should they make sure to have observed is that he observed the conditions of that repentance. If you repent from a particular sin, you should not ever be seen committing the same sin in future. And if it is somebody you wronged, maybe money, you take it back to him, seek forgiveness from Allah subhanahu wa ta'ala. With this, inshallah, you will be forgiven. Tambaya ta gaba yace, in an zo sallah ana yin niyya a bayyane ko a ɓoye? Niyyanka a zuciya ke, har azumin nan niyyanka a zuciya, ba sai ka ce na waitu an asuma kaza kaza kaza. Abinda kadai ake bayyana niyyansa a waje a dukkan ayyukan addini na musulunci shine aikin umara da aikin hajji su kadai. Su ma kuma wannan burcin ba shi bane farilla. Wancan nazucin da aka kai a sauran ayyuka shi ne farilla. Wanda za ka faɗi a bakin shi ne mustahabi. Me yasa za ka faɗi a bakin umara da haji? Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, kowa ya ji. Sahabbai sun ji ya faɗa a fili. Ya ce labbaika allahumma hajj, ya faɗi a fili. To shi yasa idan ka faɗa za ka samu ladan wannan faɗin, amma ba shi ne rukunin aikin haji ba, wanda ake cewa rukunin niyya. Rukunin niyya shi ne wancan ɗin nan, irin wanda baka faɗa ɗin ba a sallah. Musallan da wankan janaba ne, za ka ji ana ta yawo ana karanta da mutane niyya, nawaitu gusuli janabati bisubihi ko kuma bil masa. Idan da yamma ne ma za ka faɗi cewa wankan da yamma ne, za ka ji kai ta larabcin da baka san ma'anarsa ba. Za ka duk ayyukan nan gaba ɗaya babu furucin niyya, sai kawai haji da umra. Su ma kuma ba wannan niyyan na bakin shine rukuni ba, wancan na cikin shine rukuni. Rukuni ne aikin haji cikin rukunan haji guda hudu, rukuni ne aikin umra cikin rukunan aikin umra guda uku. Amma na bakin da ka faɗi shi musahabi, Allah ya samu dace. The answer to the question is that intention is nothing but a resolve. You resolve in your heart that you are going to perform a particular act of worship. If it is prayer, the preparations you make even before the prayer are indicators of your intention, a confirmation of your intention. Because you go and purify yourself, you perform ablution, you come to the mosque, all these are indicators of your intention to observe that particular prayer. Therefore, you do not need to make any utterance
of the time of prayer, the name of the imam, the name of the masjid, and even the day you are observing the prayer, all those things are not expected as far as niyyah of any act of worship is concerned. The only act of worship you are expected to make utterance after having declared in your heart of that intention is Hajj and Umrah. This is because the Prophet sallallahu alaihi wasallam made an utterance during his intention for Hajj. Therefore, but the most important is not the utterance, rather is the resolve you made in your heart to perform a particular act of the worship. Mai tambaya na gaba yake cewa akwai yayana yana karatu a can South Africa. Yace suna sallar tarawih raka 23, shin ya kamata ya ci gaba da bin su koko yayi kamar yadda ya saba raka 11 ko 13? Shi sallan dare na tarawih din nan salla ne raka biyu iya mutum. Hadisin da ya zo cewa Manzo sallan baya wuce 11 ko 13 bai hana mutum ya yi fiye da haka ba, domin shi rakoinsa manya-manya ne, yana karanta Baƙara yana tsaye bai yi ruku'i ba. Yanzu masallatai da yawa masu sauƙi Ƙur'ani wadda suka yi tarawih sau biyu ba su ƙara Baƙara ba har yanzu, da wadda aka yi shekaran jiya da wadda aka yi jiya duk har yanzu ana cikin Baƙara. To shi a wannan raka'a ɗaya ma tukunna bai ƙare ba. Sa'an nan ya kawo Ali Umra, sa'an nan ya kawo Nisa'i, sa'an nan ya kawo ma, idan aka yi irin wannan sallah a Najeriya wasu ta window za su fita. Don a yanzu ma waɗanda za ka samu da zaran liman ya ɗan sai a soma ca wai ba an ce a yi sauƙi ba, sai ka dinga jin fatawa da wannan. Sai ka bakin rakoyin manzon Allah sun sai a sallarsa na dare ba ƙananan raka'o'i ne ba. Shi sa shi da bakinsa sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul layli masna masna fa idha khashiya ahadukum sumi falyutim. Saka masallacin da suke yin 11 sun yi daidai, wanda suke 13 sun yi daidai, wanda suke 23 su ma sun yi daidai. Shi yasa a harami guda biyu na Makka da Madina har yau 23 ku suke su. Idan wannan limamin ya yi 10 ya kau ɗaya liman ya karɓa ya yi 10 ya haɗa da shi bai a Makka har da Madina. Kun ba kuskure su kai ba, za ka iya abin da za ka iya shi za ka yi. In kuma kai ka ce 11 nan ba za ka ƙara ba, ba laifi kai ba, sai ka tsaya a 11 ba. Amma karka yadda ka wuce iyaka da tuhumar wanda suke wuce 11. Ka tsaya a daidai inda ka tsaya ka fahimta. Kuma su wa'anda kake tuhumar su da suna fiye da 11, idan za su kama ka kamun da za su maka sai ya bude kai musu. Domin in ka ce kar a wuce 11 saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wuce 11, to kai ma sai an tilasta maka kai irin manya-manyan rakawoyin da ke, in ba haka ba ka yi laifi. Ina fata an fahimta da kyau. Saka bar mutane su yi iya abin da za su iya, kar wani ya tuhumi wani. Mai 35 ya yi, mai 23 ya yi, mai 10 ya yi, mai 11 ya yi. Kuma in kana da fahimta ɗaya a ciki ba ka yi da sauran ba, to kai musu uzuri. Kada ka yadda ka ce za ka takali wani sai ka ɓata aikin ka. Allah ya sa mu dace. As you can recall, the brother asked that he has a brother who is studying in South Africa and their tarawih, they normally observe 23 rakat. So the brother is in confusion whether to continue to pray tarawih together with them or to observe the normal rakat he used to do in Nigeria, that is 11 rakat. The answer to this question is that there is nothing wrong for them to observe 23 rakat. Therefore, he should continue to join them in that tarawih prayer. And for those who are doing 11 or 13, all are accepted because a hadith of the Prophet ﷺ mentioned that night prayer is 2-2 units. So if you fear that Fajr, dawn will overtake you, then you perform one as witr, then you complete or complete your nafila prayers. So in view of this, you find out that some mosques
observing 11, some 13, some 23, like in the Haramain, they are observing 23 rakat. So there is no condemnation. Anyone you accept to do, continue doing, pray to Allah subhanahu wa ta'ala to accept to, from you. However, the Prophet sallallahu alaihi wasallam himself did not use to observe more than 11 rakat in a particular night. This is because the Prophet sallallahu alaihi wasallam cannot even observe more than 11 because of the lengthy recitation he normally do in his rakat. So this is the answer to this question. Tambaya ta gaba, please ma'alam, how can a woman participate in the quest or to observe the night of power during the last 10 days of Ramadan if during that period she finds herself in the state of impurity? Kata samu damar idan ta tashi ta ta tasbihi da istighfar duk abin da ake ba ma sallah za a ba ta shi damar duk abin da Allah ta'ala ya ce ma ya ma sauki to abin da ake ba masu yi za a ba ta shi har ma da kari karin shine biyayya da kai. Misali idan mutum zai tafiya daga nan zuwa Sokoto ko Maiduguri ko Port Harcourt sai kasar lokacin azhar sai raka biyu lokacin asar sai raka biyu to za a bashi ladan cikakken sallarsa da kuma karin biyayya da yi. Haka ita mace lokacin da ake take haila aka ce kar tayi sallah to sallan ta ladan sa cikakke yana nan an aje mata Allah ba zai rage komai a cikin sa. Kuma garan wayannan sallolin na garanti ne na musamman ne sun yi kyau ai ya kuma ta yi addu'a ya same ta nan saboda ita sallolin ta an rubuta su kai tsaye mala'ika ya rubuta shi ya fi wadda za ta zo ta yi tana kokwanto tana tunanin duniya ta yi ta istighfari tana hailala tana ambaton Allah tabaraka wa ta'ala iya iyawanta amma ba sallah ba. Kuma ka ta shakwayoyi dan yanzu an samu yan zamani da zaran abin nan za su yi aikin haji sai su sha kwaya azumi ya zo sai su sha kwaya kaza ba a sa ki ba nan wani kwayan wani sai ya kawo barnan da ya fi wannan tunanin da ke wata in ta sha ba zai mata laifi wani wata in ta sha kuma sai ga jikin ya burkishe. Saboda kar mata su ɗaukan ma kansu shan kwaya saboda neman wani lada a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. A'a, Allah shi ya saka musu wannan kuma shi zai ba su ladan su cikakke. Now, in terms of looking for Laylatul Qadr in the last 10 nights of Ramadan, if she happens to be menstruating within those periods, she has no problem of abandoning prayer and fasting. She can pray and supplicate as any other Muslim, and the reward of her prayer will be recorded intact because it is an obedience she is doing to Allah the Most High. Just as those who are pure are commanded to pray, so also the same Allah subhanahu wa ta'ala said that when you are in the state of impurity, you should suspend prayers. So your reward remain intact. You are not going to be asked of abandoning those prayers throughout your period of menstruation. Therefore, a woman should not resort to taking of some pills or taking drugs in order to defer her menstrual period so that she can pass throughout Ramadan without any interruption. So also she should not engage in taking such pills when performing Hajj in order for her not to get any interruption in the process of performing her own Hajj. It is something natural that Allah subhanahu wa ta'ala decreed on them, then they should accept it like that. They do not have any problem. It is reward they are going to get, just as those who observe prayer when they are pure. Wannan ita ce tambayar ƙarshe da zamu iya ɗauka a cikin wannan tafsir na yau. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya nufa mu da kyawa gobe. Za mu ci gaba da inda muka tsaya. Abinda muka yi daidai Allah maɗaukin sarki ba mu ladansa. Inda muka kuskure Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Allah ya karɓi ibadar mu ya mana gafara. Iyayenmu da 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suka rasu, Allah maɗaukin sarki ya musu rahama. Allah ya sanya suna aljanna. Mu da ke da rai Allah tabaraka wa ta'ala ya mana dace, ya sauƙaƙa mana matsayawainiyar rayuwa, ya sa mana albarka, ya tarbiyyanta mana da zuriya, ya yalwata arzikinmu, ya ba mu lafiya da imani da aiki na ƙwarai. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana dukkan abin da muke fuskanta na matsaloli a ɗaiɗaikunmu da al'ummarmu na wannan ƙasa da dukkan ƙasashen musulmi. Abin da muke fuskanta kuma na j
jin dadin rayuwa Allah tabaraka wa ta'ala ya dawo mana ya kara mana kuma ya bamu aminci barazana da ake fama da ita na tsaro a bangarorin wannan kasa da bangarori daban-daban na duniya muna roƙon Allah madaukin sarki ya kawo aminci shine aminci ya kawo tsaro shine bai bada tsaro Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mu dace Allah ya mana gafara ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله dukkan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tattar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan damfara damfaran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka-tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zumbur birki daidai na properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da sauƙawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen da ke karshen kulawar na properties limited sun hada da na properties developed site dake Kado district babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sa'annan new complex dake area 10 Abuja SHM complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarin Fa dake garin Abuja New Water complex Jabi Abuja sai Concept Plaza dake Gwarin Fa Abuja sa'annan Nawa Industrial complex dake Idiyar shima a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sai Residential apartment dake Jabi Abuja Najeriya sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauransu ta bangaren Wuye Maitama districts Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza dake kallan Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zantiri Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapronant8@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708887886 ana iya samun mu akan 0805255999 ko ko akan 0803565619 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin madugu Hazi Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited